Sabo. Sarki da haruma ba da zuciya ta ba, komai ruwa da iska akan kewa za na daina kewa ba. Idan na samu tsarar samun kewa za na tanka kowa ba, ni ban zama yara ba. Wahalar zuwa gari nisa an taba jira ne da wuce da sai na zo a yawansa dubaran jiran gidan gizo da kalare gidimidiyar hausa sirri mai rayuwa ta ke sai jira da na hausa amma ba ya sa inda ya kai ciki na yi kiran da zan amsa kila su garin mu kamar jin da ni nisa ba wajen da ba sa ko za ce nan ba da rikarsa ya kama zuciya ta ne majin kamar makarci ne na san ki so mata ne ban da damuwa zama hauren idanuna kallon gida gida wani za ya dama gari yau za na yi abokin malamani na da tosi yanzu na zama ya mafarauci da gudun kwana na kwallace na gasanar da gida mai iyakar da nake kwatantar nasa idan ba da zuciya da yawa da nasa amfani ke cuta da wadanda yau za ya arruwa kusa daga taso ya ce cikar komai da mafita kar da ta saba da farta kwana na ji na gani yadda nake sarki ya fi ƙarfi na sana a duniya da wanda yake zai duka tunanina soyayya rayuwa wani sai ta zama wutar gona duk wanda ke cikin ta shi ne juro amma fa amina so na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki kuma rayuwa da so misali zai da kama da a mafarki samari ne a wuri da malamin samu so musa sau da mata ne hankuri da gidan ta samu so musa sau da soyayya na da rana ne soyayya na da rana ne